Ya ne na ga sarkin dawa kana wani kana kwakwato dawa. Nomo nake nema. Nomo? Dai. Ai da safe na lokaci duk zomaye na sun fice. Kai dai ka zaka da za ka kama irka. Wallahi zomo nake nema. Saboda kake kokarin ka samu yadda dan zakara wanda za a tafi walima. Wannan gaskiya ne. Ka san muna da mutum. Ta wata bala kaura kauran Bauchi. Mai girma sabon gwamnan jihar Bauchi ke. Da ka ne. Ka san in na je farauta sai na yi rozo 7 na zomaye. A Bauchi. Banda barewa daga daɗi. Zuwa jejin nan na Gombe. Kanin Bauchi da Bauchi. Wallahi. To nan wannan ka biyo hanyar alƙali. Yanzu barin je tsohuwar kasuwar tarkato yan kayana da zuwa jaka. To a na zama. Mu haɗa nan bakin tasha ko. Da Allah ka dago kafa. Domin ni ma akwai da zan kira da zo da mota Alhaji Abubakar Gwalolo. Au Alhaji Abubakar Gwalolo zai je kenan. Ai sarkin yaki. Sai turo da mota na bala. Ya ce na gaya maka shi ma yana. Yana nan tafe? Yana can ina can.